Idan wannan shine zuwanka na farko, kada ka manta ka danna alamar subscribe. Dukkan rayuwa tana shiga jarabawa, yau ga mu cikinta Allah kai yayewa. Kula da kunnuwanka har ma da hancin nan naka, da bakinka ka rufe shi hada da idanunka. Kula da shakar iska, zauna gida abinka, ka kyale kasuwarka don kare rayuwarka. Amma mu musulmai ne kuma mun shaida da Allah ɗaya ne, za mu ɗauki kaddara kowace iriya duniya. Cuta ba mutuwa bace, da maganinta Allah kai magani. Corona Allah ina roko, bara na zo da koko, komai yayi farko yana da ƙarshen sa. Allah dan Rasulallah, ya Allah kai mana maganin abinda ba mu da iko, komai namu ba zai yi aiki ba. Alhayyu ya Allah, alqayyum ya Allah, dan isarka ya Allah, ba dan halina mu ba. Ruyoyi a ƙasa ya Allah, hannuwa sama ya Allah, muna neman afuwa. Ya Allah kai mana magani corona, Allah kai ka san maganin corona. Ya Allah kai mana magani corona. Kula da lafiyarka da mata ɗayanka, domin guje wa cuta wanke hannayenka. Guje shiga mutane ko da kuma suwa ne, kyale su kai rayuwarka cikin gida da 'ya'yanka. Rufe hanci da hannunka, gilas ka sa idanunka, domin gujewa cutar nan Allah tsare dukan bayi. Corona rayuwa ta canza yan uwana, komai ya sauya dangina, san babu daɗi ko masallacin an kulle, kasuwa an kulle, ko ina bai aiki inda za ka huta, can ɗin an kulle. Rayuwa ya zame, wasu ba su da komi ke duniya, wani sai ya fito za ya nema. Corona virus mai cutar corona. Muna yawan taɓa Allah, wasu mama ba su sallah, wasu shirka, wasu ludu, wasu maɗigo suke. Ta yaya Allah za ya kyale, Allah za ya kyale haba al'ummar duniya. Mi nazari mi yin tunani, abinda muke ba daidai ba ne.